su bar wani gadin kayan duniya, kayan kuɗi. Allah ya hana a gaje su wata dukiya ko wata hidima ne li Allah ya kuna zalika shubhatan liman yakdahu fi nubuwwatihi, dan saboda ka hakan ya zama shubha ga wanda zai zo ya soki annabtar annabawa da cewa me bi annahum talabud dunya wa warathu hali warasatihim, dama neman duniya suka zo su yi su kuma gadar da ita ga 'ya'ya da jikoki. Kun gane wannan? Da Allah ya sa annabawan Allah in sun mutu ma babu wani ɗa a cikin 'ya'yansu da zai ci gadon naira 5 ko sisi. Wannan na nuna maka gaskiyarsu, matsayinsu na annabawa ba duniya suka zo su tara ba, dan babban morewa dukkan wani mai duniya in ya mutu ma 'ya'ya da mata kasu wahala su ci gaba da ci. To su waɗannan cewa aka yi in sun mutu ma dukiyar ta zama ta al'umma, kenan 'ya'ya da matan Allah zai kula da su ai. Kun gane wannan? Allahu akbar.